lokaci yayi amaryar da za ta yi ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau dai an daura yau garin wanne mai san kowa yana tanyo ku murna lokaci yayi amaryar da za ta yi ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau dai an daura yau garin wanne a can kowa yana tanyo murna lokaci yayi amaryar da za ta ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau an daura yau garin wanne mai san kowa yana tanyo ya buwaye na Allah ubangiji kai na sanya har dare rana kai ke saka ni kullum kan hanya sa sahabbai na ka har alahi da manzo mai kyanniya rabbi kare harshe na na rera wakar soyayya ga wasila nan ga Mustapha biki ga al'umma lokaci yayi amaryar da za ta yi ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau dai an daura yau garin wanne a can kowa yana tanyo murna Tara hawayenki wasila duniyar ki a yau ta canza farin cikin kowa aure wasila mai kyakkyawar niyya a daura auren ku an ganki Mustapha ki masa biyayya shi zaman aure ai hakuri ake yi in ji wasila ga abokai na ku har yayi kuna ta daya ku murna lokaci yayi amaryar da za ta yi ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau dai an daura yau garin wanne a can kowa yana tanyo murna Mustapha da gidansa a yau dai muna faɗi alhamdulillahi Mustapha karke amanar wasila dan aure aka baka masu cewa an ce ka kyale su kar su canzo ma ra'ayinka Mustapha kai dai ka yi kulawa haƙi na wasila a gunka Mustapha kyawun halina ka duka nuna gunta wasila lokaci yayi amaryar da za ta yi ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau dai an daura yau garin wanne a can kowa yana tanyo murna Mustapha ya zama ango auren ku yau dai an daura na wasila tauraro auren ku yau dai an daura yanzu ba kwana shago auren ku yau dai an daura makiya kai musu hido auren ku yau dai an daura Ibrahim ne zauna wakar ɗin rera lokaci yayi amaryar da za ta yi ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau dai an daura yau garin wanne a can kowa yana tanyo murna Rabbi shi ya haɗa ku aure ku rike suna ku tabbas Mustapha kai ka dace makiya kallo cila ba mu ki ranar murna mun fito falfal justice yau ana murna maza mata yara yara har da manya yau wasila ce amarya amanni za ki zauna da lokaci yayi amaryar da za ta yi ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau dai an daura yau garin wanne a can kowa yana tanyo murna Yau abokan Mustapha su ne zan yi gaidowa Abu da Azizi an sanya ka Wallan ima an gaishe ka Angon Sakadi ya sanya ka Sufiya mai na gaido ka Na sanya ka Abbas ɗan malam Angon Shamsi ya gaido ka Ni dole ne na sa Iliyasu Angon Hadiza an gaishe ka lokaci yayi amaryar da za ta yi ga angonta Mustapha angon Wasila auren ku yau dai an daura yau garin wanne a can kowa
gamji ba ka jin sara su ka biliyani na gaishe ka na gaisa samusi sauna na wani ina gaishe ka na sanya aboki za'i da Ibrahim ina gaishe ka na sanya Yahuza Rasta na yau ina gaishe ka lokaci yayi amaryar da za ta yi ba wanda Mustapha angon wasila ango yau dai an daura dogaran bande a can kowa yana ta biyan murna na sanya Lamiru na sauna har da kai ina gaishe ka na sanya namijin zaki Ilyasu Maledun barka na sanya amanar Halilu Abdurrahman ina gaishe ka mai zamani uban mai laya haka biyu na gaishe ka nawa ya fi karfin yaro ko sha'aibu na gaishe ka lokaci yayi amaryar da za ta yi ba wanda Mustapha angon wasila ango yau dai an daura dogaran bande a can kowa yana ta biyan murna Abdu Azizi angon Aisha angon Rakiya an gaido ka Abdu Karimun zauna ango Lalle kai ma an gaido ka Zubair zauna angon Mardiya kai ma yau na gaido ka Nasa da kai Muhammad take angon Zalima an gaido ka na sanya ka Aminu angon Nafisa kai ma an gaishe ka lokaci yayi amaryar da za ta yi ba wanda Mustapha angon wasila ango yau dai an daura dogaran bande a can kowa yana ta biyan murna Ni fa anan ne yau zan tsaida angon Sharifa yau na taka yau ina ta yaku da murna Mustapha rike matarka makiyanka ko sun kika yau ka bar su bayan